Alaikum barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka wato Bakaka TV. A yau ne za mu nuna muku yadda za ku samu NFT a cikin coin market cap. Yadda kun san kasuwar NFT yanzu kusan ma in ce ta fi crypto garawa. Da farko wannan shine app ɗin coin market cap. Ina ga duk wani mai harkar crypto ba wanda bai san shi ba. Za mu je kai tsaye ba tare da ya ɓata lokaci ba. Sannan kuma idan baka da app ɗin zan bar maka link a ƙasan description sai ka ɗauko ka je ka yi register. Don ka shiga cikin app ɗin ka yi register kamar haka idan ka duba sama nan hannunka na abun nan hannunka na hagu a can sama za ga wani waje kaman abun nan wannan wajen kenan inda ka rubuta diamond sai ka shiga wannan wajen. Sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Wato ka ga ya buɗe maka to yana buɗe maka waje haka ka gani ina da diamond ƙwara 450 to kaga kaman kawai yadda kake gani yanzu yau na riga na receiving diamond ɗina ƙwaya 10 to kaga farko kwana in kai register na farko za su baka 10, na biyu 10, na uku 10, kwana na huɗu 20, na biyar 20, na shida 20, a kwana na bakwai za su baka 50. To haka za su yi kullum za ka dinga shiga kana collecting na diamond naka har ya kai adadin da za ka iya siyan NFT. Naira ƙwara 1,500 in ka tara za ka siyi NFT da shi. Sannan wannan wajen inda aka rubuta diamond rewards ɗin nan to a nan ne in ka tara diamond ɗin naka in ya kai ƙwara 1,500 sai ka rubuta wajen diamond rewards ɗin nan kana shiga to ka ga NFT ɗin da suke kasuwa ka ga wannan diamond ne 1,500 price nashi, wannan ma gashi wannan NFT ma 1,500 price nashi. To haka kawai kana buy ɗin nan za ka siya sai ka bar shi a cikin ko kuma ka kai shi Binance nan take ka je ka sayar ka karɓi kuɗinka. Mun gode, mun gode, mun gode.